Kamar yadda kuke gani a yanzu, total income ɗina da wanda na riga na cire da wanda nake da saura yanzu a ɗan wannan lokacin ya kai dala 23,950 gashi kamar yadda kuke gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin sabon bidiyon mu na yau. Bidiyon mu a yau shine mun kawo muku wata hanya ta samun kuɗi a intanet ta hanyar yin talla a Facebook account ɗinka a rinƙa biyan ka. Amma kafin mu nuna maka wannan hanyar muna roƙonka da ka danna mana wata alama a ƙasan bidiyon ga ta nan ja subscribe, sannan ka danna mana alamar like. Shi ne zai baka damar kallon dukkanin bidiyon da za mu sa a channel ɗin nan, sannan kuma shi ne zai ƙara mana ƙarfin gwiwa na zaƙulo wasu hanyoyi na masu amfani a intanet. Mun gode. Wannan website wani website ne, ingantaccen website wanda shi za ka samu kuɗi ta hanyar yin talla, wai ba ko ka buga game ba. Za ka yi talla ne kullum, ga tallan da za ka yi guda biyu, ga kuma adadin kuɗin da za su biya ka. Za mu ajiye muku link na wannan website a description in kuka duba. In kuka taɓa link ɗin zai kai ku gurin yadda za ku yi rijista kamar yadda muka nuna muku. Sannan kuma wannan website ɗin da farko in ka fara yin rijista, in ka ga dama za ka iya yin free na sati ɗaya, kuma za ka iya cire kuɗin nan na free a cikin account ɗinka. Sannan kuma in kana so ka yi upgrade zuwa B1, za ka saka kuɗi 7,425. Shi kuma adadin kuɗin da za ka rinƙa samu a kullum za ka samu dala 1.2, wanda kimanin su a kuɗinmu ya kai naira 600 da wani abu. Ku biyo mu cikin bidiyon daga farko har ƙarshe da yadda za ku ga yadda za ku yi rijista da yadda tsare-tsaren website ɗin yake dalla-dalla. Amma za ku ga wasu gurare mun sa logo mun rurrufe wasu bayanai saboda masu kutse, domin akwai mutane da dama da suka daɗe suna yin shi, za su yi amfani da bayanai su yi hakin na account ɗinka na wannan. Yanzu bara mu fara yin rijista. Yawwa, daga zarar ka taɓa link ɗin website ɗin ya buɗe maka kamar haka. Abu na farko zai nuna maka email ga kuma phone number. To inda email za ka buɗe sai ka taɓa email, in kuma phone number ne gashi nan sai ka taɓa phone number, sai ka yi rijista da phone number. Abu na biyu shine full name. Full name za ka sa sunanka complete da sunan mahaifi. Sai abu na uku password da za ka ƙirƙira guda 6 wadda ba za ka manta ba. To can ƙasa ma za ka ga confirm password, ita ma wadda ka ƙirƙira ɗin sai ka ƙara sata. Ƙarshen ƙasa kuma za ka ga code, ba ruwanka da shi, wannan na invitation ne, wanda ya gayyace ka shi ne ya yi inviting ɗinka da wannan code ɗin, sai ka danna ƙasan nan register. Yawwa, kamar yadda kuke gani wannan ita ce fuskar website ɗin. Shi website ɗin in ka fara, daga lokacin da ka fara za ka yi rinƙa yin B0 har na tsawon sati ɗaya. To daga ka gama na sati ɗaya zai nuna maka ka yi upgrading ka koma B1. To in ka yi upgrading ka koma B1 za ka yi tax guda 2 a rana. Kowanne a tax ɗin nan guda 2 za su baka $1.2 a kullum in ba ka yi inviting ba. In kuma kai inviting za ka ga duk inviting ɗin mutum da ka yi, in yi tax za su baka $0.500. To ka in yi tax guda na kwana 2 kenan, kana da dala 1. To yanda za ka gani kana B0 ne ko kana B1 shine sai ka zo ka taɓa me ɗin nan. To za ka gani anan gurin ya rubuta maka wajen profile ɗinka gashi nan B1. To in B0 kake zai nuna maka B0. To shi in kana B0 ka gama B0, to in kana so kai upgrade za ka zo nan ka taɓa upgrade ɗin nan. To shi nan ne za ka yi, in ka taɓa upgrade zai kawo ka ta inda za ka biya gashi nan B1, B2, B3. To B1 ɗin nan shine za ka zo ka yi NGN Pay, sai ka biya ka yi musu transfer, ka biya ka zo B1. Shi kuma B0 ɗin free ne, za ka yi har na tsawon sati ɗaya free ne. To daga lokacin da ka gama za ka zo ka yi tax, sai ka zo ka taɓa gurin tax ɗin nan da kuke gani. To kamar yanzu ya gaya maka gashi nan B0, B1, B2, B3. To wannan B0 ɗin shine free. Da farko in baka yi upgrading ka zama B1 ba, kana B0 ne, in ka taɓa a kullum zai baka tax guda 2. To gashi nan sai ka zaɓi ga talla nan, no common system premier, ga sunan dai da yawa.
to sai ka zo kaman ka taɓa wannan, bari na taɓa na Tecno, in na taɓa na Tecno, to gashi nan zai nuna maka ga tallan nan, Tecno Command 16 Premier is official release on September, gashi nan dai duk zai nuna maka. Sai ka zo kai copy text din, in ka yi copy text din za ka ga hoto a ƙasa, sai ka zo kai save image, to ka kai save din hoton, ka yi kuma copy din text din, to sai ka zo kai receive a nan gurin. In kai receive, to ka yi receiving din mission din, to sai ka koma can free, sai ka je Facebook ɗinka, sai ka yi posting kamar yadda kake posting kai rubutu, to sai ka yi posting ɗin hoton wajen rubutun, sai ka text ɗin da kai copy sai ka yi paste a gurin. In ka yi posting sai ka yi musu screenshot na posting ɗin da kai, sai ka dawo ka ƙara taɓa tax ɗin na haka, to zai nuna maka fuskar tax ɗin, sai ka zo ka taɓa wannan ekibiyar. To a gurin da kai wanda kai receive, in ka riga kai receive na tax zai nuna maka a nan gurin, to sai ka taɓa shi, in ka taɓa shi zai nuna maka gurin da za ka yi uploading ɗin screenshot, to kana yin uploading ɗin screenshot sai kai submit, to ka gama tax ɗin ɗayan kenan. To ta yadda za ka gani, in ka zo yawan ka dawo ba sai ka taɓa wasu ɗigo-ɗigon nan guda uku na kusa da kibiyan, to ka gani za ka gani gashi nan tax ɗin da nayi, ga su nan duk nayi tax ɗin, an yi approval ɗinsu, amma ni na B1 ne, ga nan 0.600 tax guda biyu a rana. To shi ne zai baka dama. In kuma kana so ka ga ta yadda za su tura maka kuɗinka, za ka zo ka taɓa settings ɗin nan. In ka taɓa settings ɗin nan, yawa in ka taɓa zai nuna maka user profile, sai ka zo ka taɓa user profile ɗin nan da kuke gani. To in ka zo ka taɓa user profile, in ka tashi cire kuɗin za ka tura musu account na bank, za ka sun ce maka bank, sai ka tura masa account number da za su tura maka kuɗin haka. Da ya buɗe yawa zai nuna maka gashi nan sunan banki, ga account number, ga account name wanda za su tura maka kuɗin, sai kai save. To daga lokacin da kai save ɗin banking detail, so in kana so ka cire kuɗinka sai ka zo ka danna nan view all, yawa gashi nan za ku ga withdrawing, to gashi nan tax akwai wanda already wanda an riga an cire, za ka gani in ka raba cirewa za ka gani, in kuma akwai wanda baka taɓa cirewa ba duk za ka gani, sai ka danna kai withdraw, ka sa adadin amount ɗin da za ka cire, sai ka dawo ba shi kenan. Za ka ga bayan 24 hours za su yi maka alert a bankin ka da ka riga. Mun gode, kada ka manta ka danna